Tun a farkon al'amari ita hukuma ta fahimci cewa afkawa Sheikh Zakzaky kai tsaye na jawo cece kuce a tsakanin masana. Wannan ne yasa General Ibrahim Badamasi Babangida ya bullo da sabon salo na kulla makirci don ya zama ya samu hujjar afkawa Sheikh Zakzaky da al'umar da suka amsa masa a wancan lokaci. Inda ya amfani da rikicin zangon kataf da ya auku a cikin 1987 wajen kama Sheikh Zakzaky da ya umarni da sakin sa jim kadan bayan hawan sa mulki. Yadda kamun ya kasance ya soye kama da na General Buhari, amma sai dai nashi ya fi tsanani. Duk kuwa da aka turo jami'an yan sanda gidan Sheikh Zakzaky dake Gwarbai Zaria a wancan lokaci da nufin su gayyace shi zuwa ofishin su dake birnin na Zaria, bai amince ya bi su ba. Ya amsa musu da cewa kamata ya ce su ne suka lu gida suka same shi, idan har da gaske ganawa kawai suke son su yi da shi. Da yake ya fahimci makircin nasu, bayan sun tafi sai ya gaya ma almajiran da ke tare da shi a wannan lokaci cewa idan har da gaske daga ofishin nan nasu na Zaria aka turo su, to ba za su dawo ba. Amma in umarni ne daga sama, to lallai za su dawo. Ya leko cikin dare da misalin karfe 2. Sai ga gamayyar soja da 'yan sanda da mobile police sun dawo suna iface-ifaci da harguwa. Da isowarsu gidan Sheikh Zakzaky suka shiga farfasa wunduna suna balle kofofi. Duk wanda suka ci karo da shi su hau shi da duka, har mata ba su kyale ba. Sun daki Sheikh Zakzaky har sai da suka yi masa rauni a ido. Raunin da ya dade yana tashin masa lokaci bayan lokaci. Suka daki malama Zina duk da tana dauke da tsohon cikin diyarta Nusaiba a lokacin. Bayan sun gama dukan mutane, sun burkita komai dake gidan. Suka tattara su suka wuce da su helikoftan 'yan sanda dake jihar Kaduna. An kama mutane da yawa nan lokacin da aka kai mu Kaduna CID. An kama mu al'umma musulmi da yawa a Kaduna, duk dai mafi yawa kuma ma musulmi. Aka tsare da su har ma ba sel wuri ne aka kewaye, za ga daruruwan mutane. To amma duk waɗannan mutane da aka kama, to ba waɗanda aka gani suke da girman laifi kamar mu da ba mu yi participate a kan kone-konen ba. Don ba wanda zai shaida maka cewa ya ga wani ɗan uwanku almajiri mana ya je ya ɗauki hanawa ma dai muke a yi kone-konen. Amma kuma yanzu mu ne masu laifi mai girma, saboda haka tuhumarmu ya zama ya fi na kowa girma, aka ware mu daban. Ina gida muka ji an yi waƙira, kuma an kama su malama malama tana da tsohon cikin wani Nusaiba ne lokacin. Ina ga Nusaiba ne aka kama su, sisters da suke gidan gaba ɗaya aka kama su aka tafi da su. So mun kuma muna ɗan zuwa muna visiting ɗinsu, amma ba su daɗe ba. State CID ne, ba su daɗe ba ka sandar musu. Sun ma da aka riƙe sosai. Daga helikwatan 'yan sanda aka wuce da Sheikh Zakzaky da wasu daga cikin almajiransa zuwa kurkukun Kaduna. Suka zauna a can har na tsawon watanni 8. A lokaci guda, hukuma na neman yadda za ta tabbatar da tuhumar da take musu a kotun musamman da ta kafa a wani ɓoyayyen waje da ke hanyar Abuja. Wannan abin da ya faru sai ga gwamna Umar Ɗangiwa ya fito a gidan rediyo yana faɗan ma mutane cewa lallai abin da ya faru a sauran garuruwa rikici ne na addini, amma abin da ya faru Zaria, yana nufin abin da ya faru wajen su malam, to wannan juyin mulki ne na ainihin farin hula. Wannan statement jawabin sa nan, wannan abin ya ɗau ya ba mamakin ce okay. Juyin mulki ne. A bayyana take cewa General Ibrahim Badamasi Babangida ya so ya amfani da kotun musamman da ya kafa wajen hukunta Sheikh Zakzaky hukunci mai tsanani akan laifin da suka kakaba masa. Sai ya zama an yi amfani da manyan alkalai irin su alkali Karibu White da alkali Saifullahi tare da wasu manyan sojoji irin su Kaftin Bako da sauransu, don ya zama sun yi amfani da gogewarsu wajen tabbatar da laifi akan Sheikh Zakzaky. Ko a lokacin su malama sun san cewa ba wai tribunal ɗin an yi don a yi adalci a tabbatar da cewa ba su yi laifi ba a sake su ba, a'a ana son a yi amfani da tribunal ne a ga cewa an hukunta su hukunci mai tsanani. To su kuma da fahimta wannan bisa ilhaman Allah ta'ala, to su malam kuma tun a lokacin suna neman cewa su yi hukunci mai tsanani.
har ma ana manta daga ci abinda malam yake ga mashi karebe wa din cewa to in kana da zabi tsakanin firing squad da hangin to ka zabi wanda yake mafi munin kai to ba su gasa sauci ba wanda wannan ma sai ya ga kawai da sun so su ba da tsoro sai suka ga cewa su ake ba su tsoro ɗan uwa musulmi almajiran Sheikh Zakzaky maza da mata ba su zauna ba bayan wannan kamun suka yi ta shiryen muzaharori a cikin makarantu da wurare daban-daban don nuna rashin yarda da rashin amincewa da wannan kamun zalunci da aka yi wa Sheikh Zakzaky wata ranar da aka ce mana baban gida zai zo ABU saboda haka duk mu wuce ABU za a yi ƙone-ƙonen taya a yi demanda a sako malam to a lokacin an samu matsala a poli don a lokacin su ɗan poli ɗin wayannan school authority sun su ƙwace MSS house da ɗan brothers ti brothers ɗan ta'adda ne to sai suka gina ba su ma ce bango ko suka gina bango da suka gina bango sai brothers suka zo masallaci suka ce ba su yadda ba a lokacin suka ce ko sisters ɗin mu ma sun yi su ɓaɓɓalle wannan bango da aka gina kamar yadda gwamnatocin baya suka so su bata wa Sheikh Zakzaky da da'awar da yake suna don su samu damar kawar da shi shi ma baban gida ya so yayi hakan amma bai ci nasara ba inda ya tura jami'an farin kaya su shiga cikin al'umma su yada farfaganda akan almajirin Sheikh Zakzaky da nuna su a matsayin yan ta'adda masu neman tada hankali a ƙasa da yake Sheikh Zakzaky ya riga ya gano kulle-kullen nasu sai ya zama ya wakilta ɗaya daga cikin almajiransa wato Malam Muhammad Mahmud Turi ya ci gaba da jagorantar gudanar da al'amura kuma daidai gurgudu Malam Turi ya yi ƙoƙari wajen daƙile fitinar da hukuma ta yi ƙoƙarin haddasawa na okar da tashin-tashina a cikin almajiran na Sheikh Zakzaky da aka gama da problem poli aka ci mana za a yi ƙone-ƙone a zaria sai kawai muka kama hanyar muka tafi da muka tafi gaskiya ba mu tsaya mun ji umarni ko mun ji mai malam Turi zai ce ba mu san mu kawai brothers su ce mana mu yi zaria ko muka yi zaria to kafin mu tafi ni da wata 'yar uwata sunanta Sabita to sai muka je gida muka yi wasiƙa muka aje na tuna sosai da pencil muka yi wasiƙa muka je mun tafi za mu je mu yi shahada a yafe mu da sauransu ko ba mu da kuɗi haka dai inda muka aka tattakuru muka wuce ina da mu biyar ne da ni da Sabita da Shakura da Fatima matan Mujahid da Habiba matan wannan Nura Azare muka je zahiri da muka je ashe ma an janye ba za a yi wannan muzaharan ba already kun ba mu riga mun je sai muka ce to shike na a wakilta wasu mu je wurin malama sai aka wakilta ni da wata muka je korbai muka samu malama zina sai ce da an ce za a yi wannan program din amma yanzu an janye abin da ya faru kenan lalle ba yi wannan kone-konen bayan an shafa kusan shekara guda gwamnatin Babangida na tsare da Sheikh Zakzaky ba bisa ka'ida ba sai suka yanke masa hukuncin ɗauri na tsawon wasu shekaru shi da wasu daga cikin almajiransa da ake tsare da su tare suka rarraba su a kurkuku daban-daban a kudancin ƙasar shi kuwa Sheikh Zakzaky suka wuce da shi kurkukun Port Harcourt a ƙarshe dai aka zartar da hukuncin ɗauri akan su ma akan wani charges dai kamar wannan shekara hudu wannan shekara uku wannan shekara kaza aka zartar dai da abin nan sai aka ce kuma har ma na yace to in za su zartar da hukuncin ba wai ya iya tafi kamar yadda suka ce concurrent uku ya shiga hudu da sauran sai ya dauki mafi nisa a'a a yi shi jeri sai ya gama uku sai ya yi hudun sai ya yi biyar din sai ya yi shida kaga ya zama shekara na alƙalin yace to dai ya duba da yace dai wai su yi running concurrent kawai shikenan sun shiga cikin kowanne to daidai lokacin kuma da yake sai da ma aka yi wajen wata tara ne kwata shida nan kafin ma a ɗauke su ma kafin a yi tribunal a yi wajen wata tara kafin ma su zartar da hukuncin ma dai an daɗe saboda haka kuma wai tun da kuma ya fara tun ran da aka kama su malam
duk da hukuncin da suka yanke da yake nuna cewa nada tabarmar kunya da hauka suka yi kawai almajiran Sheikh Zakzaky ba su yi kasa a gwiwa ba wajen ci gaba da harkokin su na farkar da al'umma da nuna mata mulkin danniya da hukuma ke yi a kasar sakamakon dora komai akan tsarin da Bature ya kafa a kasar mutum zai dauka cewa wancan lokaci kamar duk ABU yan harka ne amma gaskiya ba haka bane sai dai kawai tasirin mu ma abota harkar ainihin almajiran malam wannan shine kawai tasirin amma da za a irga ban tsammani a lokacin da mu muke nan ko kuma lokacin da ma harka take da wannan tashi din a cikin jami'ar ita jami'an take tsoro ban tsammani za mu iya cewa mun kai ko da ma 5% na dalibai ba wani lokaci za ga ko da mu zahar ko ma menene za ga dai ba wai adadi mai yawa bane amma wannan tasiri da karfin zuciya na tsayewa ai abu to shi yasa hatta sauran dalibai duk abinda aka ce ga abinda muka aka tsayar to za ga cewa sun bi hatta hukumomin jami'an ma saboda suna ganin cewa to wannan abinda ake aimi lalle da gaske ne masu yin sa suke abinda malai ya hasashe din nan shine kuma ya tabbata cewa wannan wani makirci ne da ƙarshe za a biya Kristos su gina cocunan da yafi wanda aka kona su biya musu diya da sauransu musulmi za ku sha kunya kuma da ƙarshe dokan da ta ba su daman ainihin abin nan ci gaba wannan ta'addancin da za su yi to shine zai sake sakanta musu to kuma abin da ya faru daga baya chapel inda aka gina da cocunan da aka gina bai sake yafi abin da aka yi wanda suke da su daga baya ba to tun daga nan kuma aka haddasa rigingimu na tsakanin tunda sun ga abin ya amfanar su ma kristoci aka sakata mu da mu yi musu masarautar da wane abubuwa da yawa to waɗannan abubuwa su ne abubuwan da wannan waƙiya ta kafancin ta haifar kusan za a iya cewa waƙiyar nan ta 1987 ita ce ta zama sanadiyar yaduwar kiran Sheikh Zakzaky zuwa birane da ƙauyakun ƙasar ta yadda ya zama matakin da ya ɗauka a lokacin rikicin zangon Kataf da kuma yadda almajiransa ke bi lungu da saƙo suna isar da saƙon kiransa ga ɗaiɗaikun mutane ya jawo bumbuntowar al'umma da yawa a cikin harkar gaskiya an bumbunto sosai cikin harkar an bumbunto saboda matasa sosai a lokacin muna yin ishtima a local level a poli wani ba zan manta da sunan shi ba Ismail an yi shi brother na shi ma dan caji ne na karshe to shi ne yake jan mu ta hajjud muka tashi karfe 2 ya ja sallah to zai iya gama karanta suratul maryam a tsayuwa daya kuma in ya zo sujjada inda aka ce sujjada mabukiya din nan to ai ko sai an tsaya ai kuka sosai sannan ya daga irin aka abubuwa tarbiyyar ruhi was much ta namu bangaren sai ya zama mana alkhairi domin an yi ta muzaharori daga baya kuma bayan ma karewan waƙen sai ya zama na kuma alhamdulillahi an samu dai mutane da yawa kuma sun dawo daga wancan rashin fahimtar da suke suka zo kace da sun sani tun farko ma da sun karbi nasihan da su malan suka yi da isharar da aka nuna musu da tun farko haka suka yi saboda haka da yawa wasu musulman da muka sani sun yi nadama sun dawo kuma ana tafiya tare da su a 20 ga watan Afrilun 1987 ne Allah ya sake azurta Sheikh Zakzaky da samun karuwa ta wajen matarsa malama Zina da jami'an tsaro suka daka a lokacin da suka ruka mashi ita ma Nusaiba Zakzaky an haife ta ne a lokacin da mahaifinta ke tsare a kurkukun Port Harcourt kamar yadda aka haifi yayanta Muhammad lokacin da ake tsare da mahaifinsu a kurkukun Enugu Sheikh Zakzaky na tsara wannan kamun Imam Khomeini yayi wafati a ranar Asabar 3 ga watan Yunin 1989 sai ya zama Sheikh Zakzaky ya aiko da ƴan uwa wasiƙa mai kunshe da sakon ta'aziyya da kuma jaji ga al'umman musulmi baki daya ya kuma yi takaitaccen bayani akan wasiyar marigayi Imam din
ci gaba da tsare Sheikh Zakzaky da hukuma ke yi a lokacin bai sa an daina gudanar da harkokin gwagwarmayar tabbatar da adalci a bayan kasa ba. A lokacin da awan gaba ta yi saboda wani abin da su da yawa zanar ba sani ba, duk lokacin suka afkar da waƙi'a sai ga tana dada ci gaban ta da awan ne. Kikkiawan misali lokacin da aka yi waƙi'an kafancan da a wannan lokacin da tana cikin jami'o'i ne kayan institution, amma da aka yi waƙi'a sai ta haifar da jama'a su suka fahimci da awan, wato ta dawo cikin town. Kamar mu a lokacin muna ɗalibai a Polytechnic Kaduna, sai ya zamanto da awan ta shigo cikin hakanan, in ka duba Kano, Sokoto, abin nan. To a haka ta yi ta ƙarfi tunda yanzu salon da awan ta canza, kuma ɗalibai sun amsa gwargwado, kuma sai ya zamanto ba kawai ɗalibai ne ba, hatta akwai waɗanda suke manoma, laborori, duk suna ta amsa kira. To sai ya zamana yawan amsawan ya wuce ma yanda za a ce kawai tsuki da awa cikin jami'o'i, saboda haka sai ta shigo cikin gari. A ranar 20 ga watan Nuwamban 1989 ne aka saki Sheikh Zakzaky bayan ya gama wa'adin zamansa a kurkukun Port Harcourt. Ana sakin sa ba tare da bata lokaci ba, ya baro Port Harcourt din ya taho jihar Kaduna ta jirgin sama. Daga cikin waɗanda suka je tarban nasu sun bayyana cewa akalla mutane 50,000 ne suka yi dafifi a filin jirgin saman Kaduna suna jiran isowarsa. Inda Sheikh Zakzaky ya yi wa mutane jawabin ƙarfafawa jim kaɗan bayan isowarsa. Mutum yana da duk wani imani da addini nan ko kai ne, wannan yana ya rage na. Kuma in yi imanin har walayu ba cikin su ne kawai zai gina aikatawa ba, har walayu sun yi imani da kan su zai yi aikata ko ya fara, har walayu ya rage na. Haka nan sai a samu wasu su yi imani da ayyuka na gaske, wasu kuma su yi da wannan hanya sai Allah ta'ala ya gwada kowanne sashi nan guda biyu da wannan. Yana gwada muminai da fajirai, yana gwada fajirai da muminai. Yanda yake gwada fajirai da muminai, to da yawa idan ya aiko ma'aikinsa za ka samu mutarafin suna za su ga cewa za su ga kasancinsa, kuma kana kuma za ka samu to da yawa manyan mutane masu ganin cewa komai nasu ne suka ɗauki zamkayafa da dukkan su suka ga cewa ba za su yi imani ba, kamar yadda jama'an Nuh alaihissalam suke ce masa a nuna raka wata ba ta alƙalu, to za mu imani da kai alhali ƙarfi alƙalu, in kuma mutane ne suke maka da kai, to da jin a ce kai ma babban mutum, mutum manyan mutane, kuma duk manyan mutane. To haka nan Allah ta'ala yake gwada fajirai da mumini, to ne za ka ga sun ga kasance su mumini ke, saboda ko wani da su suna da za su wasu su da cewa ko su ba ƴaƴan su wani bane, ko ba su da farauta, ko ba su da ilimi, ko ba su da dukiya, ko dai wani abu ne mai kama da haka. Ta yadda kuma yake gwada mumini da fajirai shi ne, su fajiran nan da suke faji za su yi ƙoƙarin su ga cewa sun hana mumini da haka nan za su riƙa gallaza musu da azabobi irin su a wurin su injiniya kaman sun hana ruwa gudu ne al'amarin sun dakara da shi ba wato sun hana cewa ba ma zai yi ba ce, amma kuma ina Allah ta'ala ya duka shirin da ya yi shi, kuma wannan shi ne ita ce hanyar da ya ɗauka ne ya gwada nuna. Da haka nan zai zama shi kuma wannan wahala ɗin zai gargamu da hannun fajirai, shi ne zai gwada ko wane ne ya yi imani da Allah imani na hakika, wanda ke ake ne ke fuskanci ko wace irin wahala a cikin da imanin nan, wane ne kuma in dai kowa ya yi imani shi to shi ma ra'ayi, in kuma ya zama ba haka ba to shi ke nan ba ra'ayi, wato duk da aka rasa imanin ne ne ra'ayi, to wannan ba wani abu ne mai karkuwa ba. Domin ko ba za a iya sanin cewa imani ne shi ne ake tsani ko kuwa ne, saboda haka da fajirai shi Allah ta'ala ya gwada mu ya gwada imanin mu ne. Wannan hanya ce tsara wanda ya bayar tsara da mutum na ke tsara wata take ba ta gangawa.
aka yi masa rakiya zuwa birnin Zaria cikin tsari da nizami. Jawabin da ya yi a airport, Kaduna airport lokacin nan bayan sauko daga jirgi da kuma wasu ishtimawa'i da aka yi, na san yana magana cewa yanzu wannan mutane sun zo ne koko an kira su ne. Kamar kowane lokaci, Sheikh Zakzaky bai taba gajiyawa ba wajen ci gaba da gudanar da harkokin da yake yi na yi wa addinin Allah hidima. Hakan yasa yana fitowa ba tare da ya huta ba, ya tafi wajen taron ijtima da aka shirya a Jami'ar Bayero dake Kano. Yayi jawabi wanda a ciki ya bayyana mamakin sa akan yadda ya ga jama'a da dama sun shigo cikin harkar. To da yazo ya ga ta ya ga an cika masallaci fululu wanda bai sata haka ba. A farkon maganar sa ban manta mallan sai da yace jama'an nan an kira su ne ko su suka zo. Yace kun kira su ne kuka ce ku zo, mun shirya ko ku su ne suka gani shirya suka zo. Yace in kiran su kuka yi kuka ce kun shirya, to ai ba ku shirya ba. Idan ku su suka zo da ma bayan da har yake to kamar mai gini ne. Muna gini kamar a daji, an gina wani daki ana cikin rufi sai ruwa ya balle. Kaga duk masu gini da za a shiga a fake murwa. To idan wani zai wuce ya ga ai ga ko gurin da za a fake ruwa, in ya bar nan kafin ya samu wurin da zai fake ruwa al'amari zai lalace sai ya shigo. Kaga za ku ce fitar ruwa jika ka ba, sai a cigaba da zama da shi haka, amma ba a gama gini ba a ma shiri ba na wani yazo. To amma tunda an zo din bayan da zai haka za a cigaba da tafiya. Mutane da dama sun dauka Sheikh Zakzaky zai yi murna da alfahari akan samun karbuwar da da'awarsa ke yi, ganin yadda jama'a da dama suka bumbunto. Amma sai abin ya zama ba haka ba, kasantuwar yadda al'amarin ya sauya daga yadda shi ya so ya zama. Wato shi ya so ne ya zama an samu waɗansu zakakuran mutane da za su sufatu da sufofin addini 100%, sa'annan su fahimci hadafin da'awar tasa don su zama masu shiryar da sauran al'umma a lokacin da suka farka. Amma sai ya zama mutane sun fara amsa kiran nasa gabanin ya gama tarbiyantar da mutanen da ya shafe shekaru yana kokarin tarbiyantarwa. Ya ce shi ya dauka za a samu wasu jigajigai cikin mutum ko 70 ne, wanda ya ce kowa ka bashi zai iya tarbiyyar mutum miliyan kaza a misali wani adadi ban san in kira zamu kada ya zamanto. Yana dai nahi ya zamanto akwai wasu waɗanda aka yi mu tarbiyya wanda kowannensu shi kuma in ka bashi wasu 'yan miliyoyin mutane zai iya zuwa ya musu tarbiyya haka, ta yadda kenan cewa sai ya zamanto an gina al'umma a hankali. Tunda abin da aka dauko a hankali yake cewa har yake ba da misali cewa kamar misali a ce mutum 150 sai kamar mutum 30 ko mutum 15 misali suka shigo, kaga in suka iska mutum 150 ɗin nan ai wata tarbiyya ginanna za automatically za su bi. Suma sai dai su bi abin irin wannan. Amma in kuna cikin ku 150 misali ne, wannan lambobi na ne misali, sai aka samu mutum 350 ko 500 suka zo, to yanzu ai kaga tarbiyyar waɗannan majority din ita zaka gani. Su waɗanda ke da tarbiyya din sai su zamanto su ne akalliya. To kuma matsalan da aka fuskanta kenan a wancan lokacin. Yaduwar kiran nasa zuwa cikin gari ya haifar da wasu sauye-sauye ta fuskacin yadda ake yin magana da mutane. Kasantuwar a lokacin da da'awar ke cikin jami'a kusan duk ma'abotanta ɗalibai ne. Amma daga lokacin da ta koma cikin gari sai ta zama ta kowa da kowa, ma'ana har waɗanda ba 'yan boko ba su ma sun riƙa amsa kiran. Kuma haka nan aka ci gaba da tafiya da kowa ba tare da nuna bambanci ba. In kamar yadda kana magana da kamar 'yan jami'a ko 'yan makarantu da irin nasu mentality ɗin, kaga su za ka yi musu bayanai da irin misalai wanda za su iya gane. In ka shiga cikin gari kuma kana bayani su wani yana tallar shayi, wani yana yankan akaifa, wani yana da tebur, wani yana da shago, wani ya zo cin kasuwa, wani bafa, wani baringi ne, wani tela ne. To ai kaga sai ka samu yadda zaka yi. Akwai dai dole ne a samu dan bambanci, amma dai shi dai sakon ɗaya ne. Ganin yadda Sheikh Zakzaky ke baiwa almajiransa dama suna gudanar da komai ba tare da takura ba, yasa wasu tsirarun mutane a cikin mabiyansa suka fara tallata ɗariƙar su da nufin mayar da kowa dan wannan ɗariƙar tasu. Da abin nasu ya fara wuce gona da iri,
sai Sheikh Zakzaky yayi maza ya dakatar da su ta hanyar nanata musu manufar da'awar sa da kuma muhimmancin barin kowa yayi fahimtar sa ko da kuwa kana ganin akwai gyara a abin da yake yi. Wato idan kai mu mutun gyara ya nuna cewa shi fahimtar sa zai yi to baka bukatan ka tursasa shi muddin shi ma bai ce sai kai fahimtar sa ba ainihin shi duk din addinin musulunci abe da bambanci kuma na san lokaci a cikin harka sai kaga an zo ana program ko an gama wasu ƴan dariƙa sai su je ƴan tajadiya sai su je su da'irar su zikirin su ba wani wanda zai ce su ba za su ce dole sai ka zo kai zikirin tijaniya ba su kun ba wanda zai ce musu me yasa suke zikirin tijaniya tunda alhamdulillah abinda muka tashi na aka ga ana yi karatu ne na wanda mafiya ya dore ne a masaba ta abin nan fiqhun abin nan malikiya kawai haka duk kusan littafin da su malam suka karanta a makaranta da suke karatu littafin ne wanda suka shafi karatu na malikiya wannan kun bai sa cewa ba a yi wasu karance-karance ba kuma bai taɓa kuma toshe kafar cewa za a iya karanta wasu littafai ba in ana magana tsari wanda ya saba mana Allah da yadda za a kautar da banna a tabbatar da adalci to wannan ai ba batun masaba bane kana magana addini ne sai dai zaka ce wace masaba manzon Allah bi to irin tace ake bi tattara masu bambancin fahimta ko dariqa ba abu bane mai sauki duba ga yadda makiya addinin musulunci ko da yaushe suke rura wutar gabar dake tsakanin al'umman musulmi mabiya mazhabobi daban-daban amma cikin ikon Allah da taimakon sa Sheikh Zakzaky yayi nasarar dinke wannan barakar ta hanyar nuna musu muhimmancin haduwa a yi aiki tare wajen tabbatar da addinin Allah ta da kenan cewa za ka ga ana karantar da littafai na fiqhu kamar mun san an karanta muwatta malik karewa malikiya muwatta malik din shi aka rika karantar su haka malam da ita a lokacin ake ta'lima khas na a karanta jindullah kuma yanzu aka anjima kuma a karanta muwatta malik a kuma karanta tafsir la ibn kathir wanda kaga su ƴan salafiya ne a wancan lokacin nan tun wancan lokacin to kaga saboda haka an dauki addini ne da fadin gaske ba taba takaita shi a matsayin cewa sai wata kungiya ko wata masaba ba daban ko kuma wata fahimta mu ayyana kawai ita kadai za a bin a inda abin da mutum ya fahimta yana cikin da'ira addini to masha Allah ji abin shi amma kada ya ce dole sai wani yayi irin nashi abin da shi ya fahimta duk da wannan hali da aka shiga na samun sababbin matsaloli ba a daina gudanar da harkokin da aka saba gudanarwa a cikin jami'a da sauran makarantu ba duk da haka ba a manta da jami'o'in ba har zuwa wani lokaci an ci gaba misali kaman abin da ya shafi jawabin kafin liman ya zo sallar hudu ba ai malam ya dade kusan shi assasa irin wannan sunna cewa kafin limamin juma'a ya zo ya ba juma'a ma'anarta cewa ibada ta siyasa ce za a zo a yi ta bayani kafin liman ya zo ya shi hudu ban na gado ba ai sallar raka'a biyu a tafi gida wato lokacin da ake magana addini karfe ne cewa wato ana yin sa ne dan duniya kawai domin kuma sukan yi yaƙi masu sha wahala domin su samu ɗaukar duniya da yaƙi da wahala aka kafa dorori bature da ya zo da kimo da yaƙi ba don yana neman aljanna ba yana neman ya ɗaukaka ingila ne da ma saban bature duk duniya ce babu kaman bature ya yi wani ko da domin ainihin a ce mun fata mutunci mu mun ɗaukaka daraja mu ai muna iya yi ko da ba mu nan yayi mu sami wannan daraja to ballan suna kuma ba don wannan ake Allah ya yi mu ne domin mu ya gwada mu kuma gobe kiyama ko mun yi abin da ya gwada mu a kai ko ba mu yi ba za mu koma gare shi kuma ba yana da wata yana da nan saboda ka yi kin ma ya zama mana dole wannan kenan wannan kuma ya zama wato kenan ko wani mutum zama ya sani cewa saboda akwai hisabi na kina to kare ya sake a wannan rayuwa yar gajeruwa ya hasarar rayuwa ba ku to ka ga dai ba ma kula kawai suka ce mana ba sun girma har sun zo sun auka da yaƙi har ma sun ciwo saboda haka ba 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 da ma ko da sai yaƙi suka yi suka ce kule ne ya kamata mu ce musu ina cikin yanzu kawai a jistar a famu muka yi zama mu kuma to mu tuna fa in ka ga wulaƙancin nan ba to mai taɓa wulaƙancin ce ne Allah kiyaye fatan ita ce ainihin farga daga abin da muke a kai mu san cewa muna da manufa muna kuma da makoma mu miƙe domin makoman mu don ana ya zama mun sami martabar nan ko martabar can Najeriya ba a jima ba aka sake kama Sheikh Zakzaky saboda yadda ya ci gaba da yin wa'azi yana kiran al'umma su dawo ga addinin Allah